idan kana neman wani abu a wurin Allah ko kana neman shi a wurin wani ko wani wane ne, kakka damu da kowayen shi. Abu ne kana so Allah ya ma, ko kuma kana da bukata a wurin wani dan adam, kana so ka samu biyan bukatan nan. Aka ce babu mutumin da zai yi sallah ya zo ya yi alwala ya yi sallah raka'a biyu, sannan bayan haka nan ya yi raka'a biyun nan ya jinjina ma Allah, kenan ya ambaci su ya jinjina, kaman ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Ba su ne muka faɗi ba wancan littafin da aka jinjinawa kalmomi guda biyar? Ka zo ka ƙara Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni. Abu nawa? Kalmomi 6. Ka hada waɗannan, ka dawo kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan kai wannan, sannan ka ce la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illa subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin, la tad'a li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kasamu kunji, kana da bukata wurin Allah ko kana da bukata wurin wani, ka zauna kai raka'a biyu lokacin da ka tashi addu'an nan, ko da hantsi ko da ina ne kai sallah raka'a biyu. To ma sai na maimaita wannan abin da kuka sani ne wa na ku koyi sosai dan mun zai ka kawo kuɗi yanzu, an ba da na kyauta, an ba da na kyauta yanzu, an ba da na kyauta. Amma ka ji dai abin da na ce shine din kana aka ce ka ba ta ne sai ka irin nawa ba wajen jinjina ma Allah, kai ka nemo kalmomin da ka sani. In ka ce in ka karanta qul wallahu ma ai ka jinjina ma Allah, ka karanta qul wallahu ka jinjina, ka jinjina. To da ka jinjina ka faɗi abin nan ɗinka, la ilaha illallah wahdahu la sharika, wannan kai. Ko kuma ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa antal ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba shikenan ba ka jinjina? Wa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa antal mannan ko hannanul mannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Dama wani wurin ba cewa ya alizzu bi dhal jalali wal ya dhal jalali wal ikram, ku nace ma wannan ya dhal jalali wal ikram. Duk abin da kake nema ka nace ma faɗin ya dhal jalali wal ikram, ka sha mamaki. Ko ya hayyu ya qayyum. Wannan sirri ne, ba dan karami ba, sirri ne, babban sirri ne. Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, yace in kuna neman wani abu ku liƙe man ya dhal jalali wal ikram ko ya hayyu ya qayyum, kai ka gani.